ciki, wai shin ya ake ciki? Yau zan faɗa miki so ya sace zuciya. Masoyiya suna ƙara hauhawa, sai dai shirin faɗa amma ya ƙi yiwuwa. Tunani kawai nake ko zan samu karbuwa, dore farin ciki bani na sha ruwa. Ni dai na yi alƙawar bani saka ki a damuwa, inda mun yi shakuwa za ki fahimci rayuwa. Ina gani amma babu yadda zan yi soyayya da baibayi. Idan kin kula da ni to na futa tsautsayi, ina dafu da dausaya ni zan so ki ci da ni. Ina son ka saurayi kana bani tausayi, ki dan taimaka mini so shi sai a hankali. Yaushe ya bar mini tawakkali, in ke kaɗi ne to zan rasa hankali. Mai haske da kyalkyali kina kyau da tozali, da ke zani dandali. Macewa da zama duniya, idan za a kwatanta kyau to ke kin wuce wa kyau, domin ke kike wa kyau don har da kwalliya. Mai tsari da dasashe ga ilimi da karsashi, to don falle kan fito da kin dan yi dariya. Ko da na mace ina so ki tuna halin ni mai san ki ne a kowane duka zamani. To ni zuciyar nake so bakin jikinki ba, ina san ki dan buwayi ba dan halin ki ba. To ni ma ki so ni dan Allah ki halayen ba, ina tabbata idan kin ji ba za ki bari ni ba. Ni kin ganni dan gajere ban kai ki sai ba, wa za ya so ni zai so ki masoyiya ta, wai masoyiya.